Yawwa muna da tax, so da dai sauransu. Akwai abubuwa da dama yake wanda ba za mu iya bayanin su a nan ba sai nan gaba kaɗan. Za mu yi bayani akan HTML ne. Shi abin da ake nufi da HTML shi ne kamar building blocks. Element ne da ake yin building blocks na website da shi. Sannan shi watakan element ɗin yana representing ne da tags, ma'ana tags ake yi. Misali yanzu yana da closing tags, yana da open tags. Misali yanzu zan yi open tags na HTML. Misali yanzu zan yi haka HTML, so sai in yi haka. Wannan shi ne ake kira open tags. Ka gan shi ya zama blue. Sannan akwai closing tags, shi ne kamar haka, sai in yi haka. Na taɓa wannan gida. Abin da ake yi ni wallahi ka bani tsoro.